yau shekara 42 muna harkar kudi, ba irin kudin da ban gani ba, ba irin kudin da wannan hannun bai ba da approval a fitar da shi ba, amma babu wani ɗan kwangila. Ga kwamishinoni suna nan, ba ran da muka zauna a kansu na yi dictating ga wanda za a ba kwangila. Da mun yi gyauran waɗanda suka yi mana bara'a muka aiki da su da yanzu sun faɗi labari. Na uku, duk wanda yake Kano ya san darajar fili a Kano. A cikin nan akwai waɗanda suka yi kwamishinonin fili, wallahi billahi azim a shekara 8 ban taɓa bai kai na fili ta buɗe a Kano. Ai ba kudin ne ba maso ba, mutuncinmu muke so sama da dukiya. Wanda ya san wani gida na saɓanin wanda nake ciki da hukuma ta gina bisa yarjejeniyar pension, ya je na bashi. Ba terere muke ba, tilas ne muke faɗa. Mai tunanin za a saye mu da kuɗi ya makara. Har gobe wallahi ba ina faɗa don wani ya ji ba, har gobe a Abuja gidan haya yake. Ina addu'ar Allah ya kawo kuɗin da ni ma zan yi na. Mu addu'ar mu wallahi duk naira ɗayan da ba za mu tsaya gaban Allah mu faɗi yadda ta zo ba, kar Allah ka wuce. To zancen banza na san ana ƙarairayi. Akwai ma wani da ya yi rubutu yake cewa wai na ya shiga kotu, na shiga Lagos, na samu Peter Obi, ina roƙon ya ba da running mate. Abin da bai sani ba, wallahi jam'iyyun nan yadda suka taso da gaba sai in zo karɓi running mate na ce a dukkaninsu manyan 'yan takarar jam'iyyun nan sun zo. Inda kuɗi muke nema, ɗamin neme su tutu. Mu ƙurunkus ɗin magana, wallahi da mu zauna cikin rashin mutunci da yaudara da zalunci, garan ma siyasar ce mu daina. Domin ba ƙarya muke ba, siyasar mu addini. Ba mu ce mun fi kowa iyawa ba, ba mu ce mun fi kowa gaskiya ba, amma ai mai ji yana ji, mai gani yana gani. Allah muke so ya shaije mu, ba wani ba. Na san za a yi tabbatar ƙarerai a ce mun fito da wannan bayanai don mu gina dalili na ko mu tafi, ko sanda muka taho muka je inda muka je kai muka tambaya. Son mun ce daga inda muke zamu inda zamu, kai za ka ba mu izini? Kuma harkar nan ka zo na zo ne. Kullum tarihi ne yake mana jagora. Ai ba a banza ba, alhamdulillah, wanda ya halicce mu malamai suna gaya mana 2/3 na ƙur'ani labari ne, tarihi ne.
Allah ya buga mana misali annabinsa sukutum, kun san dai ƙarshen adaka kenan, ɗan aikansa sai ya shiga cikin gidansa ya hana ɗansa ya bi shi. Ɗan ma'aiki na Allah an hana ɗansa ya bi shi, to don kai karan kaɗa miya ka ce ba za ka musar dauna ba, ka makara.